Flowdiary makarantar yanar gizo ce wacce ake koyar da digital skills da harshen Hausa don matasa su samu abin dogaro da kai. Abubuwa uku muke a wannan makarantar. Na farko shine koyar da digital skills, wato kwarewar na'ura. Na biyu shine muna karantarwa ne da harshen mu na Hausa don a fahimta sosai. Na uku babban burinmu shine mu karantar da waɗannan skills din saboda matasa su samu abin dogaro da kai. Don haka muna koyar da su ne cikin sauki a cikin website ko application ɗinmu. Misali irin su web application development, graphic designing, video editing, cyber security, social media management da sauran kwasa-kwasai. Wato a zamanin da ake rayuwa duk wani burin matashi shine samu abin dogaro da kai. Saboda haka muka fito da wannan makarantar da ta tallafa wa matasa wajen koyar da su ilimin da za su yi amfani da su wajen dogaro da kansu. Wannan shine ginshiƙin gina makarantar Flowdiary. Da farko muna focusing akan abubuwa guda uku. Na farko shine muna yin karatunmu a application ɗinmu da kuma website ɗinmu. Na biyu shine duk lokacin da kake so ka iya zuwa ka yi register kuma ka kalli lectures a lokacin da kake so kuma ka gama a lokacin da kake so. Saboda haka wannan sabon tsari ne wanda muka fito da shi domin ba wa mutane damar da za su yi utilizing time ɗinsu, managing time ɗinsu. Saboda akwai waɗanda suke aiki a lokacin da za a yi lecture, saboda haka tsarinmu shine mun tsara videos ɗinmu, video lectures ɗinmu yanda duk lokacin da kake so za ka yi zuwa ka yi lectures ɗinka hankalinka kwance. Duk wanda yake son fara karatu a Flowdiary zai iya. Na farko shine je Play Store ya sauke application ɗinmu mai suna Flowdiary, ya yi register, ya shiga ya ga courses ɗinmu, sannan ya danna enroll, ya biya kuɗi ya fara karatu nan take. Very simple. Na biyu idan baka da Android phone za ka iya amfani da website ɗinmu. Shi ma ka je website ɗinmu www.flowdiary.ng ko kuma flowdiary.com.ng ka yi register, ka yi enrolling course, ka fara karatun ka nan take. Ana bayar da certificate da zaran ka gama karatu za ka yi exam ka yi printing certificate ɗinka nan take. Ana yin exam, tambayoyi guda 5 kacal za ka amsa don ka samu damar da za ka yi printing certificate ɗinka. Ana biyan kuɗin register amma ba shi da tsada. Wani course ɗin bai wuce ka biya 500 ba, wani 1000, wani 1500, wani 2000 shikenan. Kaga very simple kenan. Abin da muke so shine mu kawo ƴan uwanmu sauƙin da za su koya cikin sauƙi. Babu takamaiman lokacin da aka ware na ɗaukan ɗalibai. Duk lokacin da kake so, kowa ya kai za ka iya zuwa ka yi register a lokacin da kake so, ka fara karatu a lokacin da kake so, ka gama karatu a lokacin da kake so. Saboda ka babu fixed time da ake ɗaukan ɗalibai ko kuma yayi. Kowane malami yana koyarwa ne da siffar bidiyo. Saboda haka muna da video lectures. Kowane malami zai zauna ya tsara videos ɗinsa yanda zai fito da abubuwan da ake bukata wajen ɗalibi ya fahimta. Duk wanda yake da tambaya, wato duk ɗalibin da yake da tambaya, akwai comment section da muka ware a cikin application ɗinmu ko kuma website. Kowane lecture tana da comment section ɗinta. Saboda haka kowace lecture an kalla ka fahimta ko kuma kana da tsokaci ko kuma kana da ƙarin bayani akai ko kuma kana da wani abu da kake so ka tambaya, za ka iya shiga comment section wato wajen question ka yi tambayar ka. Idan kai ɗalibi ne ma kuma kana so ka amsa wata tambaya za ka iya zuwa ka ga tambayoyin da aka yi sai ka amsa saboda a ƙarar da juna. Ƙwarai kuwa za ka iya gayyato abokanka. Kuma daɗin daɗawan shi ne duk wanda ka gayyato ya zo ya rijista za ka samu 10% cikin abin da ya siyi course da shi. Misali idan ka gayyato abokinka ya zo shi ya siyi course ɗin 1500, kai kuma za ka samu 150 naira. Mun kawo wannan sabon tsari ne don ba wa ɗalibai damar da za su yi amfani da ita wajen samun wato rage na data. Kasan ɗalibi sai da rage ta data. Ba a downloading videos, wato sai dai ka kalla a wurin ka bar su. Amma